farko dai a yau muna wannan taro ne a birnin Kano a gidan Malam Amir Kano. Muhimmancin wannan taro shine tattaunawa kan halin da kasar Niger ta samu kanta ciki da kuma abubuwan da kungiyar ECOWAS take musamman a ƙarƙashin shugabancin shugaban kasar Nigeria Ahmed Bola Tinubu. A wannan taro da muka yi mutane da yawa sun ba da nasu ra'ayoyinka game da abubuwan da ya kamata, amma abu mafi muhimmanci a gare mu duka shine mu sani cewa kasar Niger kasa ce mai yancin kanta, ba wai din ta saboda tana ƙarƙashin ECOWAS kuma za a tilasta mata abin da ba ta so. Na biyu shine ba mu goyon bayan yaƙi da shi shugaban ƙasa Bola Tinubu yake so ya jagoranci ƙungiyar ECOWAS a kan jamhuriyar Niger. Don a irin ganinmu ga dukkan alamu da Faransa da Amurka sun suke tilasta mu shi wannan shugaban ƙasa namu da kuma ECOWAS mu ɗauki wannan mataki. Na hudu shi ne idan aka ce za a ɗau matakan yaƙi tsakanin ECOWAS da Niger, to za a sa wannan yammacin Afirka cikin tashin hankali da yakin basasa da tarzoma, kuma a matsayinmu na 'yan ƙasa zai shafe mu musamman ma jihohin da suke iyaka tsakanin Niger zuwa da Nigeria. Wani abu kuma da muka duba muka gani shine babu wani doka a cikin tsarin ECOWAS da ya ba wata ƙasa dama ta yi amfani da soja wurin murƙushe wata ƙasa saboda an kafa gwamnatin mulkinsu. Duk da an ce demokuraɗiyya ake yi, amma idan za a dawo da demokuraɗiyya akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi a ciki kuma babu maganar yaƙi. A ko da Najeriya ta shiga ƙasar Sierra Leone da Liberia a shekaru 30 da suka wuce, an samu goyon bayan majalisar ɗinkin duniya majalisar tsaro na waje wanda suka ba da dama a yi haka. A wannan lokaci babu shi. Abinda muke so mu jawo hankali da wannan taro da muka yi shine, na farko idan shugaban ƙasa ya tada yaƙi tsakanin ECOWAS da ƙasashen ƙasar Niger, shine wannan yaƙi za a yi tsakanin Najeriya ne kawai da Niger, saboda babu sauran ƙasashe irin su Togo, irin su Cote d'Ivoire da Ghana ba su da wani ƙarfin soja ko isasshen kuɗi da za su yi wannan aiki. Sannan kuma abinda muka lura da shi shine ai su ECOWAS suna kallo mafi yawancin lokaci demokuraɗiyya ke tabarbarewa, ana maguɗin zaɓe mutane na hawa kan mulki, ana keta ƴancin ɗan adam, ana cin mutuncin mutane da sunan siyasa ba sa sa baki, amma sai an yi mulkin soja sai soja sun zo sannan kuma a ce ana cince ku ce. Kuma abinda muka duba muka gani shine ai an yi juyin mulki a ƙasar Gini, an kuma yi amali an yi abu kuma ba me yasa su ba a musu amfani da ƙarfin soja wurin murƙushe wannan ba sai jihar Niger. A wannan taro da muka yi muna so mu nuna ma duniya gaba ɗaya cewa wannan abu da gwamnatin Najeriya ko shugaban ƙasa ko da ECOWAS suke ba tare da yawun 'yan Najeriya ba, don ba mu so a tarihi da ke tsakaninmu, al'adu da ke tsakaninmu, danganci na addini da ke tsakaninmu da Niger ya lalace ya gurɓace saboda wani mataki da shugaban ƙasar Najeriya yake nema ya ɗauka wanda bai daidai da ra'ayin mutane ƙasar ba. Daga ƙarshe abin da za mu duba mu gani shine idan su Amerika da Faransa da suke da sojoji a cikin Niger ba su iya hana juyin mulki ba, ba su kuma iya dawo da shi tsohon shugaban ƙasar ba, mu ne suke so mu shiga cikin wannan yaƙi mu kafin ya kamata. Idan za a yi wannan yaƙi da kuɗin mu za a yi, idan za a yi wannan yaƙi da rayuwar mutane mu za a yi, idan za a yi wannan yaƙi zai shafi mu, saboda haka ra'ayinmu ya zama dole. Kuma a wannan taro muna godiya ga Majalisar Dattijan Najeriya da take amincewa da shi ƙudurin da kuma neman a ba shi izini ya kai ma ƙasar Niger farmaki. Don abin da muka lura shi ne a wannan taro da ita ECOWAS ta yi a nan a Abuja ta fito da abubuwa da yawa, amma abin da ya mamaki abu guda biyu. Na farko sun ce abu da suke a tattauna idan a samu maslaha, na biyu kuma suna shirya dakaru na shiga yaƙi. Babban kira kada shugaban ƙasa Tinubu
ya sama cikin yayi kada shugaban kasa Tinubu ya zama dan baran dan baran su a America kada shugaban kasa Tinubu ya burkita mana kasa ya lalata da kasa da kada mu da wannan shine ya